Guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da kuka sani ni da ku dai a koda yaushe Fastech. A yau na kawo muku wata sabon update kamar wanda muke wancan lokacin wato WhatsApp updates. Kuma kowa ya san WhatsApp updates free ne ba sai ka biya ko sisi ba ka samu kuɗi a WhatsApp. Dan na WhatsApp ɗinka za ka samu kuɗi cikin sauƙi a online ba tare da ka sha wahala ba. Assalamu alaikum. Yau update da na kawo muku shine na kawo muku TaxTT. TaxTT mai ɗan uwan shi a kwanakin baya wato Joshua kuma har yanzu Joshua yana biya. Yanzu kuma wata sabuwar ta fito wato TaxTT wanda ta fi Joshua ba da kuɗi. Shi yasa na ce zan kawo muku shi domin kuma ku yi participating ka a bar ku a baya. Zan sa muku link ɗin a cikin comment section ko kuma ku danna wannan number 09125251620 ga mai buƙatar cikakken bayani a yanda ake wannan updates ɗin kuma da yanda ake samun kuɗi kuma da yanda ake withdraw cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Allah ya ƙara mana daraja. Taimaka mana subscribe, like, comment da kuma sharing. Ga mai buƙatar tambaya zai iya samu a comment section da mun duba za mu ba da amsar tambayarsa a wani nan gaba insha Allah. Allah ya ƙara mana daraja. Mun gode guys. Peace. Na tura muku. Nan zai buɗe muku page nan cikin browser naku. Sai ku zo kai tsaye in ma da email kuke so ku yi register amma da phone number kuke so ku yi register sai ku danna kai tsaye sai ku cika information naku ku sa email ɗin ko phone number sai ku sa password sai ku danna create account. Kun create account sai ku yi login account ɗinku. Sai ku yi login account. Yawwa da zaran kun yi login za ku ga page ɗinku ya dawo haka. Kai tsaye sai ku zo na inda aka rubuta ku zo ƙasa na inda aka rubuta standing machine. Wannan ga nan standing machine sai ku danna shi. Da zaran kun danna sai ku dan bashi abun nan sorry ba nan za ku danna ba. Cikin nan za ku danna ga nan inda za ku danna. Nan gurin wanda aka sa details ɗin nan za ku danna. Bayan kun danna details sai ku danna start. Bayan kun danna start sai ku zo ku danna nan gurin. A baya na yi video yanda za ku yi linkin WhatsApp ɗinku a video na baya da na yi na Joshua. Kai tsaye za ka zo ka sa number wayanka a nan. Ka sa number wayanka sai ka danna get key da ka danna get key zai nuna maka nambobi guda nawa kenan guda 7. Kuma nambobin 7 ne yawanci amma ka jira shi tukunna sai ya nuna maka sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kai linkin device sai ka sa wannan number 777 ɗin gaba ɗaya a ciki. Bayan ka connecting account ɗinka kai tsaye sai ka zo sai ka bar shi kawai ka jira dashboard ɗinka kuɗi dinga ƙaruwa. Kun ga ɗazu na buɗe account ɗin nan sannan kuma ga abin da nake da shi kuma WhatsApp guda ɗaya ne connecting. Ba ka buƙatar WhatsApp da yawa ka ce sai ka tara WhatsApp da yawa za ka samu kuɗi a TaxTT. Shi yasa ya samu bambanci tsakanin shi da Joshua. Joshua sai ka sa WhatsApp da dama ko kuma ka yi referring a wannan kuma ba maganar referral kuma ba maganar sa WhatsApp da yawa. Iyakanta kenan Allah ya ƙara mana daraja. Idan kuma kuna so ku yi referring ga wurin invite tax ɗinku sai ku copy link ɗinku sai ku gayyace mutane domin ku ƙara samun points da wuri. Sannan withdraw babu wahala. Za ka zo ka yi linkin bank account ɗinka ne da zaran ka yi linkin bank account shikenan. Duk randa zan yi withdraw a wannan account ɗin zan muku video yanda ake withdrawing dalla cikin wannan account ɗin. Allah ya ƙara mana daraja. Mun gode. Kar ku bari a baku labari. Ku sharing wannan update ɗin sauran wasu samu. Mun gode.